Gimbiyar Hausa TV. Saya ke ji kalmar so ga furen soyayya ta ya kanke da ke zabari san ke ne linzami na ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri ba na son kalmar ƙauna ke saya ke ji kalmar so ga furen soyayya ta san ke ya shiga ruhina kin zamo warakar cuta so zuci yake saka kin karanta wasiƙa ta mu kasance a tarbar so ni da ke ya mai sona gani kwanke da sassarfa ki tsaya ki ji zance na san ki yelin zamina sai ki zamta korara so ki umbar gonar ba su cike dai ta nuna sai da ke zan rayu so ki mun kalmar kauna ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri ba na son kalmar ƙauna sun ki zai zama tari in ki kai furcin kila mai kishi zai yi nemo ruwa sai ki tausasa kalbina domin ni ki saya ni tausayawa maricina kin ga taswirar kauna na rako miki hannuna so ta dangane da rikici tun a san da muka yi araba mai halinkin za a bida adadi ba a samu ba so da binsa akwai radadi matsalansa ba zai faɗi ba shi ya sani da ke gausi mallakar kyawar sona ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri ba na son kalmar ƙauna rayuwa ta da ke na fi so zana karya labon makiya murmushin ke da ke marari a ruwa a ganin kaya yan hali da zuwa gunki mai keken halayya sai mu hau zirgin kauna ni da ke ya mai sona sai da baki ake lasa sun ki zuci ba zai fita ba su ki zami da akala ni da baki da karragama zafaɗa har da ni shela so a zuciya min damara tallabe ni muradina ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri ba na son kalmar ƙauna ya doyar da ɗauki so zarce na alfadari shi ya zari ya kominki karsashin sori marari za mu kauda magautanmu masu samun cikin lamari za mu yi auren kauna ni da ke yawon sauna